Party back with a new banger. They see me, they don't see danger. Camp Squad Entertainment. No, no, no. What? Kai amma mugun banza ne kai ba. Ina zaman zamana da ka zo ka tasar da ni ma banza kawai. Na gidana ne ba. Kana cikin mai shirme ma. Wai na dan ilo yake ne. Kai ilo an yaram da shi. Me yago sun kame shi. Wai abokina bai kake shi. Kai Allah sake min. Ka zo ka wani tsorata ni ma da Allah. Ba zan bayar ba. Wannan ta fi karfin. Wannan kamar koken ko? Koken ne. Ya za ka shaka ni? Allah dan banka da dira da sha. Ka dan sha kadan. Mu da muke kai ka san shaye-shaye da rai kuwa. Kamar ka kai ne wai. Da baka sha burkutu ba, na sha giya, na sha burkutu. Gara. A ja mana. Kai yare? Gai? Yare? Na ce maka kanka ba ta ɗauka ba sai ka ce sai ka sha gashi yanzu. Ba ruwa na da kai. Kai ka sha abun nan yanzu ba ruwana. Ba sai gana sama ba, ina ta tashi kamar ina nan tantaba. What? Malians. MD, Ibado. Only one lighter and one BNM. Only one lamba walo NM. Mana military gidan sunana aikin caji ne Dura Adam Obi Rarrawa kililin bisa kai na gyangyang aikin caji ne Rarrawa kililin bisa kai na gyangyang aikin caji ne Message. What?